wani aka sheba ka ta lalace shi na so ma sabuwa kai gaskiya lu kai kokari kai abin kai gida haka aka san ku gayi ku zanga tallafa mu oyan ku nagode sosai Allah ya ma albarka a bura oya ga da daga ga gayi biya na yanci uban ka wallahi ke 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 ga ni dau eh a